Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci, sannan mu da saduwa a cikin wani sabon shirin. Dumin su daga Kannywood, tun jarumin fina-finan Hausa, kuma mawaƙi Adam A. Zango ya shaida wa jaridar Aminiya cewa yanzu ya koma jihar Lagos da harkokinsa. Jarumin ya bayyana cewa ya koma jihar Lagos ne domin ya bunƙasa harkokinsa akan yadda ya tsaya a arewa. Ya bayyana kamar haka: kuma ta jihar Lagos kamar wanda ya yi makarantar sakandare ne, idan yana son ci gaba da karatunsa sai ya nufi jami'a. Shine abin da na yi. Jarumin ya ci gaba da cewa irin karan tsanar da abokan sana'arsa suka ɗora masa yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ya sanya shi komawa jihar Lagos. Idan ba a manta ba, tannin da suka gabata, jarumin ya bayyana cewar ya bar masana'antar Kannywood inda ya koma ɗora fina-finansa a shafinsa na YouTube. Wanda jarumin akwai wasu jaruman da suka goya masa baya da su ma suka yi sallama da masana'antar ta Kannywood saboda yadda suka faɗa abin da ake yi a cikinta ya yi yawa. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.